Usama Azu insha Allah muna fama kuma muna godiya da karban da kuka yi mana Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya kara haɗa kan mu Nijar gaba ɗaya amin Allah ya mana jagora duniya Allah ya kiyaye كان أنت تسكت عثمان اسمه أبو شيخ أنت ناس السبعة إن شاء الله ما شاء الله taruwan da aka gudanar a nan saba وعليكم السلام كمان ده سكرتير على الانفورماسيون يا بابو بياني yana sa'ada bayani wadda tawagar kuke gani tawaga ce ta kungiyar yan Nijar ko Conseil de Ressources ta Nigeria na Libya kenan tawaga ta kungiyar yan Nijar ta kololuwar shawara ta yan Nijar wanda ke zaune Libya. Masha Allah. Ita ce wannan tawaga su ne wakilai na ta wajen muka fito kamar yadda muka saba kowace unguwa nan cikin Libya. Kuma kowace jaha kowane yanki cikin Libya muna bukatar inda ɗan Nijar yake wannan sakon ya kai. Dangance da wannan tafiya sabo ne daga ofishin jakadancin mu muke yaɗawa na jan hankali da kira ga 'yan Nijar mazamna Libya. Na farko dai ofishin jakadancin mu yana bukatar 'yan Nijar mazamna Libya su guji miyagun ayyuka irin na ɓanna suna masu ɓata sunan ƙasa masu ɓata mutunci 'yan ƙasa. Kuma waɗannan ayyukan sanin kowa ne kuma ba cikin tambaya ba ko neman ra'ayi ko wani abu duka a iyaka wanda ya san kima kansu ya san su shine na farko dai aiki na sha, na biyu miyagun ayyuka na shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu, na uku kuma muna buƙatar duk inda ɗan Nijar yake kamar yadda ofishin jakadancin mu ya ba mu sammacin cewa a shaida mu ɗan Nijar su guji zama na zama ɓata gari da kuma rashin rejista a inda suke. Ana buƙatar ɗan Nijar duk inda yake ya zama yana da takarda ta ƙasa wadda tabbat ana da sanin cewa shi ɗan Nijar ne. Takardun kuma su ne idan Allah ya sa ka fito daga gida baka ɗauko fasfor ba ka zo da shi tunda sanin kowa ne dai tsakaninmu da Libya akwai visa. To shi ma fasfor ɗin inda hali ka same shi kai ka cika takardunka ka zo yana da kyau. In Allah ya sa kuskure ya samu ba a samu haka nan ba aka sai haka aka zo babu takardun to mutum dan Allah ka yi kokari ka garzaya ka je ofishin jakadancin mu ka yi makarka rejista. Rejistan kuma ana yin shi menene daga farko akwai na carte consular, akwai karne, akwai passport. Mutum kana iya ka aje dosiyanka ko ambassade tsawon lokacin da zai yi a kama passport daga gida. Na uku kuma har carte d'identité ana yi, amma abin da aka yi bukata carte consular saboda su adda fassara ta larabci da sauransu. Bayan haka nan in kana da rijista na ambassade kungiya wadda ta hukar sai tana iya ita ma ta yi ma carte ta mamba da yake duk wani ɗan Nijar mazauni ƙasar waje nan da Libya to yana cikin mamba na wagga ƙungiyar da ke Libya. Kuma ita wagga ƙungiyar da ake ce ma Conseil to nan ma ita ce wata ƙungiya takamaimai wadda hatta duka ɗan Nijar duka baki ɗaya kuma kowa ɗan Nijar mamba ne cikinta kuma yana da hurumi cikinta. Na biyu kuma ita ce an wata ƙungiya wadda ita ce an shike na ɗan Nijar nan ga karkashin ambasad ofishin cewa da ofishin jakadancin tana da damar da ta iya zuwa duk ko ina ta wayan mu mutane da kai haka kuma ta amso sakon ta Nijar ta kawo mu ofishin jakadancin. Kenan abinda muka bukata gare ku duk wanda sako ya kai gare shi ya yi kokari ya ba da haɗin kai idan ya san bai da takarda ya yi kokari ya yi takarda. Kuma haka zalika ayyuka irin waɗannan na ɓata gari da aka kira ofishin jakadancin mu ya yi kira da 'yan Nijar su guje su to su guje su dan Allah saboda mutuncinmu saboda kariyar mutuncin ƙasarmu wannan yana da kyau kuma yana da kyau da kowa saboda duk wanda an ka ce ma gidanka bai da kyau to an kare da kai kuma mutum guda ke iya kaikata abu ya zargi mutum dubu
kenan gudun haka muna fatan a ce kamar yadda aka yaban 'yan Nijar da nan Libya yanzu ma ta fi haka, saboda in tunani da babu wata dama ma wadda gaca za ta haɗe 'yan Nijar haka san wa ya kamata ka kai wurin shi ko wa ya kamata ka yi abu, ko in kana da wata matsala wa ya kamata ka ba da tsammani ya kai labari inda ya kamata a kama gudunmuwa ba mu da su. Amma yanzu da Allah ya fara kamun na irin wanga hanyoyin kuma muna son 100% 'yan Nijar mu ba juna haɗin kai, mu ba ofishin da kayan haɗin kai, mu yi ƙoƙari kuma mu kiyaye ayyuka da ba su kai. Godiya ne ke insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Bayani akan abin da ya gaya mu bisa harkar takardu. Ya ne za mu yi su. Shi ne ya tambaya na wa alaikum salam. Yawancin mu da yawa wasu ba su da lokacin da za su tashi su tafi ambasa Abuja ko Highlanders daga nan zuwa can. Ba ƙaramin aiki bane a gari. Ko ba gaskiya ba, wani yana tsoron ya je hanya a tare shi ko kuma gurin yayi nisa kaza kaza, wani yana da niyyar yi takarda amma zuwa gurin ya zo A gaskiya. Ba ta unguwa ba su bazin la ila illallah. Abu ka ka unguwa na. Ko ma hanya shi cike. Mu ci gaba kawai. wani yana da niyyar yin takarda saboda nisan gurin yake ana shi, wani kuma bai da niyyar ko ba gaskiya ba, amma muna kara muku da mai niyyar yi da wanda bai da niyyar yi kokari saboda takarda ita ce muhimmanci kenan ga kubar waɗansu samu su shigo. saboda ko police ya tsira ka a yanzu ya tambaye ka takarda ka hudo ka nuna ne ka huta, amma in ya kama ka ba ka takarda ko ba ka da gaskiya ko da gaskiya ka sai ce ba mutumin kwarai Sosai. da nisa ba ka da takarda bai san kudin ina ne bukata ka zo yi ne amma kana Zamna ƙasa. shi yasa muka dauke sauki. Wannan shine Ismail Abu shine an tantin kulala, yawancin ku kun san shi ko kuma ku san shi ba, wasu sun san shi daga cikin ku. Duk mai bukatar takarda yana da lambar shi ko kuma cikin ku wani wanda ya sani wanda yana da lambar shi yana iya daukan hoto ya bashi da kudin kwansila. Kart biyu ne dama, da kudin kwansila da ta hukun sai in yana bukata, amma hukun ta kart din hukun sai ba amma ita sai kana da kwansila ko kana da kart identity ko passport ake maka ita. Amma kwansila ce ko baka da su kwansila ana yi maka shi. In kuka bashi hoto guda hudu ne ko biyu ya danganta, in kuma baka da damar wanke hoto ko ba gidan hoto ana, ka samu guri mai kyau ka sa wani ya dauke ka, ba hoton gayu ba a sa sarka a wannan a'a, hoton kart ba hoto bane na nuna na gayu, hoton kart na identification ne, a nuna a gane kowa ya kai. Bakin nan aka samu guri mai kyau, kuma ka ce wani abu a bayan ka ko na a kamar bango haka fari mai kyau, sai ka samu ni ya dauki daidai nan ka tsaya hankali kwance a dauke ya wadata, sai ka bashi hoto da kudin kart in mutum yana me ke da suna, an baka da kudin, in ba inda zaka wanke hoto sai ya tura ma hoto ta WhatsApp ya baka kudin wanke, kalas kana da gurin wanke, kalas wata na yiwa shi bai iya zuwa ya tura ma jine biyar ne kudin wanke, ba ka kudin concealer da kudin wanke hoto kai sai ka tura mana, ka san wanda zaka tura ma Abdallah ko Shu'aib, kenan cikin sati da ikon Allah zai samu kayan shi. Kaga an dauke ma mutum sauki, ya ka biya jine 15 ka je ambassador ka sake dawowa bayan sati ka sake komawa, ka kashe wajen jine 60 tana yiwa ma bata fito ba a lokacin nan. Kaga an rage muku sauki, a dalilin a mu kenan muke dan kara suna akwai wannan kuma, saboda kamar abin taksi nawa ne jine 10, saboda in kai lissafi ka tashi daga nan zaka tafi sai ka kashe jine 15 ala'al taksi, in ka dauki ka halau bela sai ka kai jine 15 zuwa can, jine 15 dawo, jine na 30 ko randa zaka je ka amso ta sai ka kashe wannan kuɗi. Amma shi anten wanda zai je ko jine 10 ka bashi hau mota ya tafi, tunda sai ya tafi can ko ba gaskiya ba ka yi asara ba. Amma kama abu kana gida ya fi ka tashi daga nan ka gamu ka gani ko ka bata lokaci da wane ne ba san wanda za ka yi shi an Allahu a'lam. Ina fatan din Allah ya kiyaye mu gaba daya. Amin summa. Nasiha ce duka muke mu duka mu tare muke nake da suna warga ko nake takara ita ce muna fatan za a yi kokari in muka sake dawowa mu samu kowa da takardar shi, saboda dan aka ce kowa hudu takardar shi wani sai ka gani Ba ma samu. to ka gani ba matsala ce. Yanzu sai mutum ya mutu a kai shi mota ta take mutu a kai shi likita
ana neman ko da ina ne sai an tu a sani ba me yasa me dalili saboda bai da takarda babu takarda sai an koma tura ta WhatsApp ba ina ta da kenan yana da kyau dan Allah da Annabi ba ma dan police saboda wani accident wani rashin lafiya wani abu ba takarda matsala ne saboda kwanaki mun zamna da abin da ke wannan ambassador ta Union European ta wanda take nan da ke tattauna da ita abinda ta gaya mini baki da baki wallahi cha ta yi mini babban matsalar ku mutane ne na kwarai yan Nijar duk kowa yana yaban mu amma matsalar ku rashin yawancin su ba su da takarda suna zuwa duk inda ake kama mutane suna gani suna bisu suna gani duk yawancin su ba takarda dan yawanci kamar nan an kama mutum da takarda sai a lissafi mara takarda a maida kote mara takarda mai takarda a maida shi kote dan sai a sanar amma in ba ka da takarda ana faɗi amma mutane wani sai ka je kawai ka shiga ta nan tafi ta ko kuma nasiha ce wani yawa yana cewa mu da aikin mu gaya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zan kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Assalamu alaikum. Allah ya samu tambayan baka da tambaya wa alaikum